raɗa. Ni na ganki da ido na darsa sanki sai na raya akwai magana. Na yi bincike akan lamarinki yanayin ya bance karmana. Kaddarar da za ta sani na barki za ta zama dole ko ta ina. Idan da ke gare ni ba na fishi komai a kai min ni na faɗa. Na yi rantsuwa zan zama garkuwa gare ki idan akwai makiya. Ko kin kashe diyar gidan sarauta da rayuwa ta zanabiya. Ko jarumai dubu sun farmake ki ni kadai ne tarar su zana iya. Babu ni a raye in aka taba ki na yi shiru tun da ke ce mahada. Dama gida tana kama da adawa sai na ce nisan ki ne kadara. Maganar alkawar cire watakila zan yi riko ya tattabara. Sanki ya zama babban zakara da Allah ya sa yake cara. Ko da magani ko da tsafe-tsafe ba na daina sanki na rike daga. Ni na zaka waza ya zaka kiɗa a daka mu watsa fasa. A sansani maso na ke na zama gagarau da an taɓa ta sai fansa. Da kalmar barin salima gwara ma a kaina aka kafan kusa. Ko ruwan guba zai zambi ni zuma idan dai salima ce ta kada. Babu gudu ba wani ja da baya ba tsoro ba daga kafa. Ba sirhu in aka taɓa wace dan santa ne nake tsara ba. Idan ina ganin ta kome nake zan ci gaba da yi ba zan gaje ba. Ashe ma ita ce diyar mutan Kano da ko ina na je nake ta faɗa. Na saka sansani ma ne cikin zuciya ba don ta hana ni bacci ba. Na ɗanɗana santa ya fi zuma ba zai taɓa zama a shana ba. Na lura da lamarin ta aso ba za ta zamin
ki ciro ba